A duniya akwai shugabanni masu iko, amma kaɗan ne suka zama abin tsoro da mamaki kamar Kim Jong-un, shugaban ƙasa da aka fi sani da rufe kanta ga duniya. North Korea, ƙasa mai makami masu linzami, ƙasa mai sirri, ƙasa da ba kasafai 'yan jarida ke shiga ba. Wane ne Kim Jong-un? Yaya ya samu mulki? Shin jarumi ne ko azzalumi? A yau za mu shiga cikin duhun siyasa, iko da makamai domin gano gaskiyar rayuwarsa. An haifi Kim Jong-un a ranar 8 ga watan Janairu 1984. A rahotanni daban-daban, shi da ne ga tsohon shugaban kasar Kim Jong-il, kuma jika ne ga wanda ya kafa kasar, Kim Il-sung. Iyalan Kim sun gina tsarin mulki mai kama da sarauta. Mulkin yana wucewa daga uba zuwa ɗa. Ana cewa Kim Jong-un ya yi karatu a kasar Switzerland a boye, yana rayuwa kamar dan talaka na al'ada, amma a gaskiya dan shugaban kasa ne. A shekara ta 2011, bayan rasuwar mahaifinsa, Kim Jong-un ya zama sabon jagoran kasa. Da farko mutane da dama sun yi tunanin ba zai iya rike mulkin ba saboda kurciyarsa, amma cikin lokaci kadan ya nuna karfin iko ta hanyar shirya manyan hafsoshin soja, saurara dokokin kasa, karfafa tsarin tsaro. Wasu rahotanni ma sun ce an kashe kawunsa domin tabbatar da mulkinsa. Makaman nukiliya da barazanar duniya. Karkashin jagorancin North Korea ta kara gwaje-gwajen makaman nukiliya da roka masu linzami. Duniya ta damu. Kasashe kamar United States sun kafa wa North Korea takunkumi. Har ma ya samu ganawa da tsohon shugaban Amurka Donald Trump a wani tarihi mai ban mamaki a 2018. Wannan ganawan ta ba wa duniya mamaki, amma rikici bai kare gaba daya ba. Rayuwa a North Korea na cike da tsauraran dokoki. Babu yawancin kafafen wasa labarai, babu intanet na waje ga jama'a, tsananin ladabtarwa ga masu adawa. Amma gwamnatin na cewa suna kare mutuncin kasa da tsaro. Hoton Kim Jong-un a idon duniya. A wasu lokutan ana ganinsa yana dariya, yana ziyartar masana'antu da sojoji. A wasu lokutan kuma ana kallonsa a matsayin mai sauri. Shin yana son zaman lafiya ko yana amfani da makamai domin kare mulkinsa? Ra'ayoyi sun kaso biyu. An taɓa yada jita-jitar cewa ya mutu ko yana cikin rashin lafiya, amma daga baya sai ya bayyana a bainar jama'a. Kasar North Korea tana da sirri sosai wanda ke kare haifar da tambayoyi ga duniya. Kim Jong-un ya zama daya daga cikin shugabanni mafi sirri da cece-kuce a karni na 21. Shugaba mai iko, jagora mai makamai, mutum mai sirri. Tarihinsa zai ci gaba da zama abin tattaunawa a duniya. Idan ka ji daɗin wannan cikakken binciken mai zurfi, kada ka manta ka danna subscribe, ka kunna kararrawa domin samun irin waɗannan manyan labarai na tarihi da siyasa cikin harshen Hausa. Rubuta mana ra'ayinka a comment. Ina ganin Kim Jong-un jarumi ne ko mai sauri ne?